Lafiya lau. Mama, wani suna so ki magana da ke dan ba da ke. Ba wai wani abu ne ma mun magana. Kin ga kina farin ciki kina shauki. Kina muna kike tayawa kine mu yake za ki magana da mama. Ki magana ki sake jiki ba ko. Har ila kullum za ku ga ci gaba Musibi Hausa TV kaɗan daga cikin yawon da wurin da muke da zagaye za ku ji kaɗan da magana a bakin mama irin farin cikin ita ma ta nuna farin ciki ne da muka kira nan farin cikin Maulidi. Yawwa mama. To kun ga dai ga mama dai na farin ciki da ta nuna ta daɗi. Ta ce a yi lafiya kuma a tashi lafiya. Ita ma tana farin ciki da cikin wannan Maulidi da ake ciki tana murnan zagayowar haihuwar annabi ya halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. to alhamdulillah ala kullun yanda kuke gani mun dade ba mu ga garin da yake da haɗin kai irin wannan ba. Wanda akwai kabilu daban-daban kuma suna zaman lafiya har wannan ya je gun taron wannan ya je na wannan. To alhamdulillah haka muke so Allah ya ƙara haɗa mana kai a Najeriya baki ɗaya. Ga kuma iyayenmu nan su ma duka ga suna nan su ma sun fito nuna farin ciki. yawa kamar dai a kullum sai ga wasu mutane da dama wai kuma su wai musulmai wai sai ga mutane da dama wasu musulmai ne idan aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aka ce magana maulidi sai ce bid'a. To dai gashi mun nuna muku yau dai gashi da Christian tsofi ma ba ma matasa ba ta zo ita ma muna cikin wannan filin da ita kun ga murna hada takawa kai tana rausayawa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ya ce bid'a ya kamata dai Allah da ya shirye ku canza hali ba Gashi ne gane cewa aiki ne mai kyau tun daga ta zo tana rawa tana taka ga su nan ma suna zuwa nan ma to gashi da hada da Christian da dai muna tare da su. To gashe yi nan zuwa. Mun yi mai. Yawa kamar dai a kullum a gidan TV Hausa gare ci gaba ya kun gaida shi ya zama ta daga gaba da area nan. She muna godiya. Muna godiya she. Muna godiya. Baira ta daga. Muna godiya she. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya kawo wannan rana wanda aka shirya shi domin murnan samuwar biyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka zo daga wurare domin taya mu babban wannan alheri. Alhamdulillah shi. Muna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne biyayyen abin da za a yi. Gaskiya ne shi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban alheri ne. A taru a yi murna a yi rabida ba don komai ba sai don murna da samuwan biyayyen halitta. Wannan kuma ne Allah muna roƙon shi ya ƙara kusanta mu da shi. Amin shi, amin shi. Amin shi. Amin shi. Amin shi. Ya kawo sakamako. Amin shi. Suka zo irin wannan wuri domin gabatar mana da taya muku irin wannan abu. Allah ya ninninka muku. Amin shi. Amin shi. Wannan ƙasa na kuma Allah ya sa ta zauna lafiya. Shugabannin mu Allah ya taimake su. Allah ya gyara musu dukkan abin da ya lalace. Abin da bai lalace ba Allah kawo ci gaba. Allah ya sa a daidai ana yi. Corona Allah ya dauke mana shi. Wannan rayuwa Allah ya dauke mana shi. Shugabannin mu Allah ƙara zaunar da su lafiya. Kasan mu Allah ya sa a zauna lafiya. Kudancin Kaduna gaba daya da wannan yankin namu gaba daya na Jagindi da wannan Jagindi garin mu gaba daya da mai girma Allah ya kara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanan su. Shugabannin mu Allah ya ninninka musu. Barkacin manzo Allah.